Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha akwai labari. GNN ta samu sabuwar cibiyar lafiya a Agadez bisa gudunmuwar Sefa miliyan 42 daga Group SOS da ta samu. A ranar Litinin 6 ga watan Oktoban shekara ta 2025, rundunar Rede National Nijar GNN ta samu gagarumar gudunmawa daga kungiyar Group SOS, inda aka kaddamar da sabuwar cibiyar lafiya Infirmary a Agadez mai kuɗin gini da kayan aiki da ya kai Sefa miliyan 42 kimanin naira miliyan 70. An gudanar da bikin kaddamarwar ne a wata liyafa ta musamman da ta samu halartar manyan jami'an tsaro, wakilan gwamnati da ma'aikatan lafiya. Cibiyar za ta dinga ba da kulawar lafiya ga jami'an GNN da iyalansu, tare da sauƙaƙa wahalhalun zuwa nesa domin neman jinya. Wannan ginin na ɗauke da ɗakunan jinya, kayan duba lafiya na zamani, da kayan aikin gaggawa, wanda hakan ke nuna yadda group na SOS ke da niyyar tallafawa tsarin lafiya a yankunan da ke fuskantar matsin lamba, musamman a arewa maso yammacin Nijar. A jawabinsa yayin kaddamarwa, wakilin group na SOS ya jaddada cewa lafiyar jami'an tsaro wani ginshiki ne na zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma wannan cibiya wata alama ce ta goyon bayan mu ga Nijar. Gwamnatin yankin ta Agadez da rundunar GNN sun nuna matukar godiya, tare da kira da a ci gaba da irin waɗannan ayyuka masu ma'ana domin ƙarfafa zaman lafiya da jin daɗin ma'aikata a sassa daban-daban. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.